Ba me ya faru kake kuka haka? Musala ka samu. Ta mi halan? Mun shiga uku. Gane muki bayani. Imana mi zane in gane yaranka. Wallahi kisan kai mun kai wallahi. Mi ko kashi halan? Ka za muna gudu kawai sai muka cire musu wuya muka kase shi. Kuma sai an yi kisan kai azumi guda 60 ne ana. Waye ce ma sai an azumi 60? Ba an sai an yi kisan kai za a yi azumi 60 ba. Anya ka islamiya kuwa? Je ki tambayi maman Yabo tun muna Ibadan mun yi makarantar islamiya mun yaji da malamin mu tare na mana hankali mun fasa mata kai. Yasa yanzu ba mu koma islamiya ba. To fardan alwala guda nawa ne? Lokacin Oduduwa da guda 73. Dama yarbawa mi suke? Za mu hada ki da Oduduwa ta miki dukan siya wallahi. Tunda baka islamiya kar na saki ganin ka a gidan nan. Dan ta uban ki ne da yaki sai kar mu kara zuwa. Kamal aboki, raka man shi. Ure tare ure mama ure kure mala sai ya da iska munafika. Hausawa da iska sai ya munafika da iska. Assalamu alaikum masoyana, ina alfahari da ku a koda yaushe kuma fata na shine da Allah duk wanda ya kalli wannan bidiyo ya kokari ya danna mana subscribe sannan ya danna mana alama